Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. To kamar yadda kuke gani a yau ma an samu sabuwar hanyar samun kuɗi wanda kuma mun tabbatar da ana biya mai suna Peer Network. So Peer Network sabuwar hanyar samun kuɗi ce da ta ɓulla a cikin wannan wata, sannan kuma Peer Network website ne wanda yake da tsaro sosai ba tare da an yi wani hacking ba. Sannan shi kuma Peer Network ba sa buƙatar wani detail ɗinka mai hatsari kamar BVN ko NIN number. So su ka package ɗin da suke aiki a kai kenan kamar dai bidiyo mine yake. So kamar bidiyo mine yake, kawai za ka je ka ɗan musu talla, ka ɗan yi posting a Facebook, Instagram da dai sauran social media haka. So sai ka dawo kai screenshot za su biya ka. So wannan shine kawai aikinsu. So Peer Network shine website ɗin da ya ɓulla na sabuwar hanyar samun kuɗi a wannan wata namu. So kuma insha Allah za mu samu ƙaruwa da wannan website ɗin. So yanzu a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu nuna muku yanda za ka yi account ko kuma ka yi login. So domin yin wannan account, kafin ka je ka yi register ko kuma ka buɗe account ka yi login, da farko za ka siyi coupon code. So wannan website ɗin da yake website ne ingantacce, ba a barka ka shiga free ba, dole sai ka siyi coupon code. So domin samun siyan coupon code ɗin nan gashi nan coupon vendors. So a nan za ka shiga domin ka siyi coupon code naka, sai kuma coupon status za ka yi checking ɗinsa ga active ne ko ba active ba. So domin a tabbatar ma da wannan website ɗin ana biya, shine aka zaɓo wasu daga cikin mutane wato top earners ake kiransu, wanda suka fi kowa samun kuɗi a cikin wannan website ɗin. So ga su nan kamar yadda kake gani, wani ya samu 200,000, 300,000, 500,000 ga su nan. So kai ma ka yi ƙoƙari ka buɗe account don kai ma a ga sunanka a nan, ka dage kai hustling domin kai ma a ga sunanka a nan. So muna muku fatan alkhairi. So wannan su ne a taƙaice wanda suka fi kowa samun kuɗi a wannan website ɗin. So muna fatan Allah ya kawo sunan kowa wannan wuri domin a sashi a nan in dai har kana da ra'ayin buɗewa account ɗin. So kafin ka buɗe account ɗin kamar yadda muka faɗa, akwai coupon code gashi nan. In za ka ce coupon code za ka shiga coupon vendors. So a nan za ka samu coupon code ka siya, sannan ka siya sai ka dawo gurin coupon check ɗin nan kafin ka sa shi, amma sai ka ga dama in baka yarda da shi ba sai ka sa coupon status. So nan gurin shine za ka yi checking ɗin coupon code ɗinka, ka ga yana aiki ko kuma baya aiki. Akwai yanda za a yi ka duba ka gani. So gashi nan wannan su ne coupon vendors. Za ka shiga sunan mutum sai ku yi magana kai tsaye a WhatsApp ko kuma a nan kenan. So akwai chat available. So za ku yi magana da shi a WhatsApp, zai turo ma coupon code sai ka siya a cikin wannan website naka. So waɗannan su ne wanda za su iya saida ma coupon code. In dai wani ne ba wannan ba to duka scam ne, da yake akwai scammers wanda za su yaudare ka sai za su saida ma coupon code ɗin wannan website na Peer Network, sai ka ga kuma ba su bane, ka zo ka yi ta sawa ya ƙi ko kuma su ƙi turo ma ba. So ka duba cikin jerin mutanen nan ka zaɓi ɗaya. In dai ba a nan ka zaɓi mutum ba, to wani zai yi scamming ɗinka ne. So Allah ya kiyaye, sai a kula. So sannan sai coupon status. In za ka duba status ɗin coupon code ɗin naka ga active ne ko kuma ba active ba ne. So za ka shiga wannan wurin coupon checker. So shi wannan wurin a nan ne dama kamar yadda muka faɗa, za ka buɗe shi ka sa coupon code ɗin naka domin ka gani. Yanzu gashi nan mun shiga wurin coupon checker ɗin. So gashi nan check coupon status Peer Network Intel. So zai kawo ka wannan fuska, sai ka sa coupon code ɗin naka nan sai ka yi checking ɗinsa. So a nan za ka gane active ne ko kuma ba active ba ne. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je fuskar da za mu yi register da shi wannan website ɗin. Gashi nan kamar da kuke gani, wannan duka su ne form ɗin da za ka cika a wannan website ɗin domin ka samu shiga kai tsaye ka fara samun kuɗi tare da su. So gashi nan first name, surname, username, password, phone number, Gmail, sai kuma ka zaɓi bank detail. So tun daga nan ma za su tambaye ka bank detail, kawai account number ka da kuma da banki ka cike. So sannan kuma an zo wurin cikewa wurin wannan first name da surname ɗin sai a cike irin na bankin ka daidai, saboda kada a samu matsala wurin turowa kuɗin. So gashi nan account number, coupon code ɗin da ka siya, saboda a sauƙaƙa hanyoyin samun kuɗin ne isa suka yi haka, saboda a ƙara tsaro a website ɗin.
sai select bank. Za ka zaɓi bankin da kake aiki da shi. UBA ne, Zenith Bank ne, Union, Wema, GT Bank, duka anan ba website ɗin da babu shi a ƙasa Najeriya. So anan ne za ka zaɓi bankin da kake amfani da shi. So bayan ka gama sai ka danna register. So shi kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko ka danna mana alamar subscribe. Mun gode.